Ɗan mata a garin. Wallahi lafiya ƙwalau. Wallahi yau na dawo daga Abuja. Daga ina? Wani mai gidanmu ne ya aike na kai wasu kwantononi. Abuja wallahi yanzu ma na dawo wallahi. Daga ina? Daga Abuja. Ka ji ƙato. Ko kina mamaki? Wallahi yanzu na duro ma minti bai fi awa ɗaya ba da durowa daga Abuja wallahi. Hege baki. Je ma ne din na gaji wallahi. To. Wallahi. Dan baki nake so ki dan samu mana. Number ta? Da can na goge ta. Assalamu alaikum. Allah tun ɗazu na zo sai neman ka nake na kira ka a waya ka ki ka daga. Da Allah yana ka ajiye mana garin nan. Ka san kuma yunwa nake kuma ga ba mu da wadataccen kuli. To da wa kake? Ni za ka yi na hankali. Ni za ka wani me garin kwaki ma? Baka san garin kwaki ba? Garin kwakin da muka auna a wajen Sula mai kanti jiya. Bai wa Allah. Wallahi ƙarya yake a dawa nawa aka haife shi. Kai da ma da wani aka haife kai da ya ganin ka dama ni na san ba ni hankali bane. Ba haka bane. Sai wani tsani kake da Allah mu tsaka ba. Ba za ka gafara. Daga Abuja kwana dawo. Ba za ka matsa ba?